an yi rashi. Wallahi makaman tsafe ya ji mutuwai Alhaji kwarai. Allah ya gafarta mashi. Allah mashi rahama. Taron shi da Abu Dakto Allah ɗaya san iyakarta. Kai yanzu na ga mashin na wanda kake nan wurin. Kwana nawa da bashi shi? Shi ya bashi shi. Duka kwana nawa da bashi shi? Da wannan mashin da Allah ya shirya ce. Kuma wallahi yake gaya min ba daɗiya ba. Ya ce mana Abu Dakto ya bugo mashi. Ya ce ciyaman kai haƙuri ka hau mashin ka kusa hawan mota. Zan baka mota. Ga buhu 3 na masara da buhu 2 na shinkafa. Da naira da kuɗi ƙasa naira 200. Malam Shehu gashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sako ya zo daga shi makama Alhaji Abubakar Abdullahi Abu Dakto, wannan sako da kuma ta'aziyya da ya mana na muku ko mun kai mu juna da shi ma baban shi ne, to sako ya iso. Ga buhu 3 na masara da buhu 2 na shinkafa ga kuma 200 wanda ya aiko. Don kowa ya shaida wannan abu ya zo hannun mu, kuma muna godiya ga shi makama wani Abu Dakto. Ubangiji Allah saka mashi alkhairi. Ya ce to mu zo mu yi mashi ta'aziyya a mamadin shi na kwamiti gashi nan na jama'a shi ya ce a zo a yi ta'aziyya saboda a rasuwa Alhaji wannan tamu ce. Duk wanda ya san Alhaji ya san shi da makaman tsafi. Kusan ba wai alfahari ba, magana ta shawara ta siyasa da ma ta duniya da lahiran ma. To tsakanin da Allah Alhaji yana cikin waɗanda suke taka rawa sosai wurin shi makaman tsafi. Ban mantawa wannan na tabbata Allah zai sa mashi ga mizani shi Alhaji, saboda lokacin da shi makaman tsafi ya ɗauko magana zai aurar da zawarawa, to Alhaji yana cikin mutanen da suka ce mashi me zai hana ka haɗa da marayunka waɗanda ake kashe iyayensu, ka ɗauko su wasunsu iyayensu sun mutu kuma ba su iya aurar da su ‘yan uwan, ka haɗa da su ka yi da zawarawan kuma ka yi da wannan. Ina ganin bayan sun gama na zo muna magana da shi Alhajin ya hita da mashin, sai yake ce mani Alhaji ya zo da shawara. Na ce wace iri? Sai ya ce mana to kaji abin da ya ce wallahi to shawarar nan tashi mai kyau ce, ka haɗa da su ɗin da shi da komar gari Malam Buhari Kaura. Shi ma da ya zo aka gaya mashi sai ya ce to mu ga mu malamai amma Alhaji ya riga ni, sai ya ce to wannan shawara a haukanta. Ya ce to kai ne ciyaman na abin nan, don haka nan a kwakwalo mutanen na ayi da su. To shine aka haɗa da iyayen ƙasa, da lokacin aka ce duk iyayen ƙasanmu na mazaɓinmu 11 kowa ya je a tantance su waɗannan marayu, a kawo sunayensu ga kwamitin shi Malam Buhari ɗin a tantance domin a haɗa da su a aurar da su. To kun ga da irin waɗannan shawarwari duk wata tahiya ta shi magaman tsafen take samun nasara, domin ba ni tunanin akwai wani tsari wanda ya dai na siyasa shi wanda ya kai haske akan wannan abun nan ɗin. Kun ga an yi tarayya matuƙa da shi Alhaji cikin wannan al'amari, kuma ba wannan ba akwai abubuwa da dama zai zo shi makaman tsafe wasu ma a ɗan ɓata da su, wallahi Alhaji zai riƙa bin su yana cewa a yi hankuri, kai ma ka yi hankuri. Duk mutumin da ya kira jama'a to sai ya yi hankuri da su. Wasu ma ya kira su gashi a zo a yi sulhu domin dai a zauna lahiya. Alhaji dattijo ne kuma an yi rashi matuƙa, gurbi ne mai wuyar cikewa, amma dai Allah da ya halicce shi ya shi son shi. Mu ya haihe mu ne, amma shi Allah da ya halicce shi ya shi son shi, kuma shi ya ɗauke shi. Mu abin da kawai za mu yi mashi shine addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta mashi. Shi yasa ya ce a zo, domin in ya zo kuma zai zo da kanshi. Tun da wannan gidan ai nasu ne, don nan muka tashi. Ya ce zai zo domin ya yi tashi ta musamman, amma dai wannan tawaga mu zo kahin shi ɗin. Kuma ya ce ga abinci nan
akwai buhu 2 na shinkafa da buhu 3 na masara da kuma kuɗi yana ga 200,000 ya ce a bada da Allah kahin shi kuma ya shigo dan magana ta gaskiya an yi rashi. Wallahi Makaman Tsafe ya ji mutuwai Alhaji kwarai, ni shi ya kira ni ya gaya mani tunda ni ma ba da nan jiya na dawo, shi ya buga mani waya ya ce ka ji wani abu, wallahi sai na ji gaba na faɗi, na ce menene, sai ya ce ma wallahi ka ji. Bai ƙara mana cewa hello na azama ya yanke, sai can sai ya ce mana ina jin ka. Wannan abu ba zai kushe daga zuciyata ba. Allah ya gafarta, Allah mashi rahama. Assalamu alaikum madadin iyalan kafin ma haka Makama ai gidanmu ne ya karatu a wannan gidanmu ne ya karatu a kuma yana cikin masu girma wannan gida har ila yau. To wannan al'amari ne wanda Allah ya aiko duk dan adam bai wuce lokacin shi. Wannan ta'aziyya kuka zo kai mana dige makai ne don duk kuma ana maku yanda yake ko ya aiko kuma kun ka zo kuma haka ake muku ta'aziyya Alhaji Kabiru shi ma haka ake mashi. To duka yi makai ne, muna roƙon Allah Ubangiji Allah saka maka da alheri. Taron shi da Abu Dakto Allah ɗaya san iyakata. Kai yanzu nan ga mashin na wanda kake nan wurin. Kwana nawa da bashi shi ya bashi shi. Duka kwana nawa da bashi shi. Da wannan mashin da Allah ya shirya kuma wallahi yake gaya min ba daɗiya ba. Yace mana Abu Dakto ya bugo mashi. Yace ciyama kai hakuri ka hau mashin ka kusa hawan mota. Zan baka mota. Wallahi kai ke gaya min dai ina ga wannan magana kamar ni da ya gaya mai ita. Yace shi Abu yace wallahi kai ta fita mashi. Nace to Ubangiji Allah ko ran lokaci kuma Allah ci da kai. Kaga ta Allah mutum na tashin ji Bahaushe Allah na tashi Allah bai haɗa ga wannan ba amma shi Makama yana da wannan kudiri. Abin za mu ce Makama sai mu ce Ubangiji Allah ya saka mashi alkhairi ba shi kadai ba ku kanku yan tawaga shi wanda kuke tare da shi kuke aza shi bisa hanyoyi na kwarai da irin alkhairan da musamman na aurar da bayan Allah jawarawa da marayu kuma wannan kan daga ba har da yan mata da samari ya hada. Kuma abin za mu ce Ubangiji Allah ya saka Makama da alkhairi. Allah ya saka mashi alkhairi kuma dukkan kudurorin shi na alkhairi duniya lahira Allah ka biya mashi. Mahaifin shi da ya rage Allah sa a gama lafiya tare da mahaifi. Kuma tsohuwar shi Ubangiji Allah gafarta mata. Iyalan shi da ya bari Ubangiji Allah sa masa albarka. Shi kuma abin da ya sa gaba duniya lahira Ubangiji Allah ka bashi nasara. Ko kuma Allah saka masa alkhairi, Allah saka maka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Kuma mun gode wannan ta'aziyya da kuka zo kai muka da yema juna. Dan duka mana majuna mu ma muna muku ta'aziyyar din wannan rashi din da mun kai. Duka mun majuna ta'aziyya Ubangiji Allah saka maka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marganyi Alhaji Kabiru Chairman cewa ga buhu 3 na masara da buhu 2 na shinkafa da kuɗi ƙasa naira 200,000. Malam Shehu gashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sako ya zo daga shi Makama Alhaji Abubakar Abdullahi Abu Dakto, wannan sako da kuma ta'aziyya da ya mana na muku ko mun kai juna da shi ma baban shi ne, to sako ya iso ga buhu 3 na masara da buhu 2 na shinkafa ga kuma 200,000 wanda ya aiko don kowa ya shaida wannan abu ya zo hannun mu kuma muna godiya ga shi Makama wani Abu Dakto. Ubangiji Allah saka mashi alkhairi, Ubangiji Allah saka mashi alkhairi, bukatocin shi na alkhairi duniya lahira Ubangiji Allah shi biya, Allah sa a gama tsofo lafiya da tsohuwar ta rasu Allah gafarta mata kuma Allah albarci zuri'a shi kuma dukkan wannan jaji kamar yadda nake ko ta'aziyya da yema kai ne duka shi ma baban shi ne yanda yake wan mu kuma duka dai kamar yadda faɗi Abu Dakto kusan in ci gidan mu ya tashi nan ma nan ne ya karatu. To wannan albarka da mu abun farin cikin mu ne duk irin matsayin da Abu Dakto ya kai to mu ne man kai alhamdulillah kuma abun farin ciki ne gare mu Ubangiji Allah saka mishi alkhairi ko kuma
yan tawaga da ya turo wannan amana da kuka rika Allah saka muku alkhairi, Allah saka muku alkhairi, kuma Allah ya ƙara ba ku jure, ƙara aza shi bisa shawarwari na ƙwarai, kuma Allah ƙara ba shi jure ci gaba da ayyuka na alheri na ƙwarai, dan shi ake na alkhairi ba su an fara a bari, su ake kula ta gari gaba har ƙarshen rayuwa. Muna mai yau na kyakkyawan zato Allah ya kaddara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.